tattasai, tumatir, attaruhu, kanumfari. Ko kanumfari ta ce mu ko alayyahu ko tattasai. Au gyaɗa mai gishiri ta 10, manjan 50. Yi za ka ji aiken da aka yi mun za ka ji. Ijan ga malam zakarina. Kamar na ji ana mayan kuɗi ne, barin ajiye mata kuɗin nan. A jami'a an sha kebul, a unguwa an sha kebul. Wani je ba ni kiɗan kebul. Ba mi kiɗan kebul. What? Kiɗan kebul. UK na sha. Yanzu ganin wani kuɗa. Kiɗan kebul. Ba mi kiɗan kebul. Kebul. Kebul kebul. Kebul kebul. What? Ya. Wato ya kai. Me faru? Ya kai. Kai kuma tare me kake yi? La ilaha illallah, dama ana cewa kana da son kuɗi. A aike ne da kuɗi. Fito da kuɗin da ka ɗauka. Aman gwada ka ne, dama a cikin gari ana cewa kana da son kuɗi, shine na gwada ka. Amma dai tsinto ba sata ba ko? Ta ijam. Ai in ce gama sai ka fito da kuɗin. Ta ijam. Ai wannan kuɗin jin gama na lantana mai kosai ne. Ta aike ta ce in je su mata kana. Ashe ta abin da ake yi, faɗar da ake yi a yi gaskiya ne. Zan yi ta giya dama. Ijan. Wallahi tallahi inda baka fito da kuɗin nan ba, sai na faɗa lantana mai ƙosa in ce duk sace-sacen da ake mata, kai ne kake turo ake sacewa. Hankali. La ilaha illallah. Yaran nan zai tara mun jama'a. Gashi. La ilaha illallah. Nawa ne nan? 1000 ce? Ai, sai ka ƙaro 500. Sai ka ƙaro 500 ɗin in ba haka ba sai na faɗa lantana mai kusai. Yaran nan zai tara mun jama'a. Zan ma ihun ɓarawo. Ɓarawo? Zan ma ihun ɓarawo. Ka san da kai tsoho ne ko? Wannan ilu ta jawo ba. Gashi. Ɗan kwanu ba. Bagurin to. Bagurin. Aikin banza aikin wafi. Duk abin da ake faɗa a cikin gari ashe gaske ne, mayan kuɗi ne kai, kan tsobai da kai kake na irin wannan abu. La ilaha illallah. Ilu ta jawo bau. Aiki banza aiki banza. Me za ka hari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na tsinci 1000. Ya ce ta sace na bashi. 500 din nan da na fito da ita ma rance ne. Zan je so garin kwayi. Shi ita ma karbe. Inna lillahi illallah. Ilu ta jabo. Allah ya sa.